Mallam, mun lafiya. Alhamdulillah. Ya gari. Lafiya. Wallahi kowa da kowa. Alhamdulillah. Ya muka da tsadar al'amura. Mallam ya tsadar rayuwa. Rayuwa dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kiyaye. A shinkafa ta yi tsada sosai. Abba, yanzu ai nake so ma in sa a kira mun kai. To dawo nan. Wannan yaron makocina ne. A gaskiya ne Allah ya mai albarka na gan shi da nutsuwa kuwa a tattare da shi. Go, shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip the party like it's your birthday. Yaran nan ba su da kunya, yaran zamani. In ban da rashin kunya irin ta yara, ina shi ina cikin ku. Hege baki. Ai baba yaran nan ba su da kunya. Za mu yi maganin su. In ban da rashin kunya ina shi ina cikin ku. Sawoyin sa ne ku? Kai Shafi'u baka tsaya ka ji me ya faru ba ka zo ka hukunta yaro. Baba, baka tambaya ba. Baba dan da ka taka ji. Shafi'un nan ba an soke ta. Yanzu sunan nan an canja shi ba. Yanzu Shafi'u ni kake cewa an soke sunan da na sa maka? Kuma ga sha kana cewa in dakata ina magana? To shi kenan. Sunan nan ne ba a san shi ne. An fi son Shafson ne. Shi? Shafson. Allah, ka ji wani suna fa? Wallahi ka ji wani suna mara daɗin ji. Wannan Shamson. Shamson ɗin mai da laka zo ka samu. Sunan arna zai koma. Sunan nan ba Shafson. Ina faɗa ma baba. Assalamu alaikum. Shafi'u, zo mana. Da nasiha zan ma a gani abin da kai ba haka bai kamata ba. Ya za ka zo ka shiga cikin wayannan dan mutanen kana shi sannan ka ne. Wani dan Allah garba ya kake min irin wannan ne. Dudu da shekara nawa ka girme ni ne zaka dinga tuke ni kana mun fara. Haba, ni gaskiya ba zan dau irin wannan abin da kake yi. Kai, ki ga wannan magana. Baka da hankali. Hege baki. No.